Sanarwa ta gaggawa. Barista Bello Idris Galadi ya jagoranci karfafa matasa a baje kolin Gusau jihar Zamfara a ranar 2 ga watan Disambar 2025 a wani gagarumin mataki na nuna jajircewa ga makomar jihar Zamfara. Barista Bello Idris Galadi ya halarci baje kolin sana'o'i na farko da aka gudanar a Government Girls Arabic Secondary School da ke Gusau a ranar Talatar da ta gabata. Taron, wanda ya kasance cike da basira da kwazo, ya baiwa ɗalibai masu hazaƙa damar nuna ƙwarewarsu ta fasaha da ƙirƙira. Barista Galadi ya nuna matuƙar jin daɗinsa da gamsuwa da irin bajimtar da ya gani a wajen ɗaliban, inda ya bayyana cewa baje kolin ba wai nuna basira kawai bane, illa alamar fata da dogaro da kai ga jihar. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da irin basirar da waɗannan matasa masu kwazo suka nuna, in ji shi. Kirkirarsu da jajircewarsu su ne ginshikan gina makoma mai albarka, a cewar Barista Galadi. Ba tare da tsayawa yabo kaɗai ba, Barista Galadi ya sanar da shirinsa na ɗaukar mataki na zahiri, ya buɗe ƙofa domin haɗin gwiwa mai amfani tsakaninsa da shugabancin makarantar domin samar da hanyoyi masu ɗorewa da za su taimaka wa ɗalibai samun nasara da 'yancin dogaro da kai a fuskar tattalin arziki. A wani muhimmin mataki na gaggawa wajen bunƙasa ilimi, Barista Galadi ya ba da gudunmawar fam ɗin JAMB guda 10 kyauta ga fitattun ɗalibai a yayin taron. Wannan kyauta wata babbar saka jari ce ga makomar karatun matasan, wadda ta rage musu nauyin kuɗi tare da buɗe musu ƙofofin karatun gaba. Wannan gudunmawa ƙarama ce, amma ta fito ne daga zuciya domin bunƙasa ilimi a jihar mu ta Zamfara da muke ƙauna. Tallafawa ɗalibai daidai yake da gina jihar mu, in ji shi. Shigar Barista Bello Idris Galadi cikin wannan baje koli tare da tallafin da ya bayar a aikace ya ƙara jaddada jajircewarsa wajen kare muradun ilimi, ƙarfafawa matasa da bunƙasa al'umma. Ayyukansa na nuna hangen nesa na ci gaba, inda ake gina dama daga cikin al'umma kanta. Wannan na zo muku ne daga Umdaz Online TV tare da Abba Hassan.